Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce buku gaba. Muna cikin wani hali ku tausaya wa ƙasata. Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce buku gaba. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Wayo Allah mun jiga ta kan canja kuɗi, da idan mu muke kuka ba za ku ce buku gaba. Talaka ya dawo da hali ku tausaya wa ƙasata. Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce buku gaba. Muna cikin wani hali ku tausaya wa ƙasata. Komai zane a ciki da mai dare mai rana, Ubangiji Allah shi yake nufin wake na. Gare ka gatan kowa na zo ni ga kokona, ka bani dama sako na kai wa mai mulkana. Albarkacin manzo dan Amina mai cetona, ka cire mu a halin ka na kayi ya rabbana. Har rikirkita ba kuɗi mutane a ƙasata. Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce ba ku gaba. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Rashin kuɗaɗe ya sanya al'umma rudani, talakawa har attajirai a wannan tsanani. Da na je sayayya ba kash kusan a tozarta ni, taransifa zan me kaya ya ce kyale ni. Wani gun kuma an ce sai alade ido ya yi gani, saboda tsoron yan fek alat ake kaulani. Kudin mu sai a cikin balance tsakanin mu da rata. Wayo Allah Dukiyar mu ta mana rata. al'umma na kuka ba za ku ce ba ku gaba. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Talaka ya dawo da hali ku tausaya wa ƙasata. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. A cikin asibiti ga majinyata Allah sarki, mai juna biyu ita ma jini tsayawa yaƙi. A kai ta asibiti motar haya taran su fasinki, ta haihu ta mutu gaɗanta yanzu waza ya rike. Kuka muke babu kudin abinci garin kwaki, ku tausaya mana manyan mu kar ku ce mana kunki. Rashin kuɗi matsala ce ku ce da mu ga mafita. Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce ba ku gaba. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Birni da ƙauye ba wanda za a ce bisu da ku ba. Ƙaura bakin banki ya za a ce bu mu bani ba. Mu kwana ba bacci har yau wahalar ba ta ragu ba. Kuɗin muna a asusun mu ku ga ba zai fita ba. Taransifa in kai ma a ce da kai ba a gaba. Ko kana da bukata ba za a bar ka ka tafi ba. Akwai azaba wagga doka a sassauta ta. Al'umma na kuka ba za ku ce ba ku gaba. Muna cikin
wani hali ku tausaya wa ƙasata. Wayo Allah an jiga ta kan canja kuɗi, al'umma na kuka ba za ku ce ba ku gaba. Muna cikin wani hali dokar a sassauta ta. Wayo Allah mun jiga ta kan canja kuɗi da idan mu muke kuka ba za ku ce ba ku gaba. Talaka ya ta wani hali ku tausaya wa ƙasata.